Wannan saƙo nawa so nake kai tsaye ya je ga Ali Nuhu. Sannan kuma duk wanda ya ci karo da bidiyon nan ya ji bai ji daɗi ba, ko yana tunanin na yi ƙarya ko na yi cin zarafi ko kuma cin mutunci, dan Allah dan annabi ya kai ƙarata. Idan kuma kana ganin ba za ka iya kai ƙarata ba, ko kana tunanin na yi ƙarya, to dan Allah idan ina tafiya a hanya ka tare ni, kaga ko zan daku ko ba zan daku ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, akan faɗin gaskiyata ba wani mahaluki da wallahi zai mun barazana na ji tsoro. Tunda Allah na tuba, me ba mu gani ba, wace irin barazana ce da kuma riski da ba mu gani ba. Wallahi tallahi idan mutuwa ce in ƙaran kwana ne, wallahi da yanzu ba magana ta ake ba. Kuma ni na riga da na sani kulli nafsin za'iqatul maut, kuma idan lokaci yayi wallahi ba wanda zai ƙara numfashi, lokaci ake jira. So ban ga wani mahaluki da zan yi wa sharri ba ko ƙage ko cin zarafi ba. Abinda nake zan faɗa, idan ƙarya ce a kai ni ƙara. Sa'annan kuma ku sani ni fa ban san tsoro ba. Zan zo bayan sallah na zo na ƙarasa fim ɗina a nan Kano ɗin, dan yanzu bana Kano. Idan na zo dan Allah dan annabi, idan akwai wanda yake ganin zai iya tarata ko ya fesin ɗina, dan Allah ya fesin ɗina. Wallahi ban ga wani mahaluki da zai mun barazana ba akan gaskiyata. Kuma na rantse da Allah, wannan sako ni kawai buri na shine a tura min shi ya je ga Ali Nuhu. Wannan shine ayodo ala ne ya sai marangiya wanda ma wurin muko sofale mi ayodo kawai wanda ya zimi anya suka luke jira gulmin ba yo anya suka wai na yi mamadu kai rido wallahi karo ni na rantse da Allah za mu yi bura uba wallahi wanda karo ni zani